بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ر. الله أعلم بذلك. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. شيوان للتعب للتعب ليه لأك كيوت تعاوين سا سننكم أكرر بيه وكنت وكنت عندك يتكين سا لكي السوسي دو أذي إري إري لك أبنج جوان ديت بيهك ما مسنن قومي ألا تعبدوا إلا الله لك جملة أبنك يتكين سا أكويت وآكدك بوتاو قوة سألا إنني لكم منه نذير وبشير إنني لكم منه نذير وبشير سنن مي ألبس من يبريك ودكتكين سا وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضلا سننكو نيو غافر أبنجنكو لك كافرتي سننكو توبا إذوا أغريشي إذن كنو الناس يغافر تاوكو سنن يبا إغافر تاوكو دكا نزل بنناكو سنن يبا دكا نما وطن في فيكو في فيكو الناسا وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير ثم بعد بايا غورن wannan ce ne hakikari ina ji goran azabu rana mai girma gare ku billah marji'ukum wa huwa ala kulli shay'in qadir mun kuma ku tabbata zuwa ubangiji lalle Allah mai iko ne shi kan komai ala innahum yasnuna sudurahum liyastakhfu minhu hakika na'am hakika su sun kasance suna boye bayan su wajen su kuya gaban ganin nan na ubangiji yayin da za su kwanci yalle nan nasu ala hina yastaghshuna thiyabahum ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun nan hakika su san da suke dauke tufafin nan nasu ubangiji ya san abin da suke asircewa da abin da suke bayyanawa innahu alimun bi dhati sudur hakika Allah masani ne shi da halin zakatan bayin sa wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizqaha ويعلم مستقرها ومستودعها باب وتدبا دكي رفي أباين قسافة وبنجي نيمي لا من شواء دا أذك انت ياسم متبتت أسكن دنيا قوكم أسكن تذو سنن ياسم وقومت إذوا متوا باين تاقوم أذوا غريشي كل في كتاب مبين أو نيرك أبن داك أمبتا دنن يا تبت أسكن لتاكم أبنجي الله المحفوظ وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا شيء نزلك اندي هل تسمي دك سي أسكن أبنغ غدا وننك ونكي غدا شدا كافن ونن العرش يسا كبانن هل تسمي دك سي يا تبت أكن دور الوا shi kuma ruwan ne yana kan doron iska dan ya jarabe ku ko halittu ya ga wannan ne kuma fikin aiki wala in qulta innakum mab'uthuna min ba'di al-mauti la yaqulanna alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin wallahi in kace da su hakika ku za a tashe ku bayan kun mutu to kafirai za su dinga cewa wannan abin da ake faɗa bai kasance ba sai dai tsafi ne bayyananne wala ina harna anhum al'azaba ila ummatin ma'dudatin la yaqulunna ma yahbisu wallahi idan mun jinkirta azaba gare su zuwa wani lokaci abin kirgawa sai su dinga cewa me yahan azaban nan ta sauka ala yawma yatihim laysa masrufan anhum Allah yace na'am lallai ran da azaban nan za ta zo musu bada kasance a burjiyowa ba gaburan su wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un abun nan da suke izili da shi ya sauka a kansu wala in zaqna lin sana minna rahmatan thumma naza'naha minhu innahu la ya'usun kafur lalle idan muka dandana wa mutum wata ni'ima daga gare mu kamar samun wadata ko kuma samun ruwa sannan muka dauke wannan ni'ima hakika shi sai ya kasance mai ɗabi haso ne daga rahmar Allah mai tsananin kafircewa ne ga Ubangiji wala in zaqnahu ma'ama ba'da darra amassatuhu la yaqulanna zahaba sayyi'atu anni wallahi idan muka dandana masa ni'ima bayan tsanani da ya shafe shi sai dinga cewa mummuna da musibu sun kawo gaburansa innahu la farihun fakhur lallai mutum
mai yawan alfahari ne da abin da Allah ya bashi mai girman kai ne da shi tsakanin mutane illal ladina sabaru wa amilus salihat sai dai waɗanda suke juriya kan tsani sannan suka aikata ayyuka managarta ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir waɗancan nan ka gafara da lada mai girma ya tabbata gare su fala'allaka tarikum ba'd ma yuha ilayka وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك وتقيل يا صلى الله عليه وسلم ذاك برشاش أبن داك وهين سيزوها غريكا باذاك يا مسرشي با كم قردين كذا يقنشي سود أبن دانس كيف دامك سنة شواء ميسا باسو كم مكد تسكى با كوكو ملائكة يسوكو هنا بنكا ina gaskata ka cikin abin da kake faɗa innama anta nadhir kai ka damu da wannan lalle ka isar da ake zuwa gare su hakika kai ba kasance wasai mai gargadi ne kawai gare su wallahu ala kulli shay'in wakil lalle Allah wakili ne shi mai kiyayewa kan komai am yaqulu naftare har da wani lokaci suna cewa wai annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya kaji alqur'ani qul fatu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat sai da su to kuma ku kago surori guda goma irin misalin alqur'ani a cikin fasahasa da balagasa ababan kirkira dan kuma aika masa ne larabawan wad'u man istaba'tum min dunillahi in kuntum sadiqin kirawo duk wanda ko ga dama akan su taimake ku kan kawo irin misalin alqur'ani in kun kasance masu gaskiya cewa shi alqur'anin nan kirkira sa akai fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi'ilmi llahi wa an la ilaha illa hu idan bas amsa muku ba da zuwa da irin misalin alqur'ani to lalle ku sani lalle shi alqur'ani an saukar da shi daga ubangiji da ilimin nan na Allah kuma lalle babu abin bautawa da gaskiya sai ubangiji fa halan kun muslimun ku musulunta mana kuwa da gaskiya da Allah man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wanda so kasance suna nufin rayuwar duniya da aikin su da adanta sai mutuka musu ayyukan su ba su sakamakon nasu na aikin duniya a cikin duniyar wa hum fiha la yubhasun su ba za a tauye musu komai ba na sakamakon aikin su a cikin duniya ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar an janan ka su ne wadanda ba su da sakamakon komai a lahira sai wuta wa habita ma sana'u fiha wanda suka aikata ya baci a lahira domin babu sakamako gare shi wa batilun ma kanu ya'malun amma shi aikatawa ya kasance batacce ne asaman kana ala bayyinatin min rabbihi wa yatluhu shahidun min yanzu wanda ya kasance bisa bayani daga ubangijin sa shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da mu'minai ga kuma alqur'ani mai shaida yana bin sai yana gaskata shi shine malaika jibrilu wa min qablihi kitabu musa imaman wa rahma wannan gabanin zuwan alqur'ani kuma ga littafin annabi musa shi ma mai shaida ne a gare shi sannan limami ne shi rahama ne ga talikai wanda ya zama yana da wannan karfin ya zama kamar wanda ba shi da wannan majinginin ba za su zama daidai ba ulaika yu'minuna bihi to ɗan suke kan hujjan nan su ne suke ba da gaskiya da alqur'ani wa man yakfur bihi min al-ahzabi fan-nar maw'iduhu wanda suke kafir cewa da alqur'ani lalle wuta ce makomar su fala taku fi miryatin min kada ka zama cikin shakka a cikin alqur'ani innahu al-haqqu min rabbik lalle alqur'ani gaskiya ce tabbatacciya daga ubangijinka walakin aktharan nas la yu'minun sai dai cin mutane ba sa ba da gaskiya da wannan wa man zalamu mimman iftara ala allahi kadhiba ba wa fi zalunci daga wanda ya kagawa Allah ƙarya ya danganta abokin tarayya gare shi ika yu'raduna ala rabbihim wannan yake gudar da su ga ubangijin su ran alkiyama dan ya sakamako a kansu wa yaqulu la shahadu haula'i alladhina kadhabu ala rabbihim annam ma sun shaida su ne malaiku za su dinga duban mushrikai suna cewa wadannan su ne suke ubangijin su ƙarya suka danganta musu abokin tarayya ala la'natullahi ala walimin malaiku za su dinga cewa na'am inu wannan ta Allah ta tabbata a bisa kafirai allazina yasudduna an sabilillahi
ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون سنة وقلنا سكتره متاني قبرا الدين المسلم سكي نيمان تفركي أكركتي ولن تانان قصوني مازكافر سوى دران اللاهرة أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض ولن نمبالاس يتعيري والله بأبا ينقسا وما كان لهم من دون الله من أولياء فاسد وصمتي مكان ذاس هن عذاب الله قريسو وضاعف لهم العذاب رأننك عذابا قريسو سوى نبتو ودسكي ودنسونسو ما كانوا يستضيعون السمع وسمع basu kasance suna iya sauraron gaskiya ba sanda ake karanta ta a gare su kuma kanu yubsiru basu kasance suna ganin gaskiya wasu da faifaye wasu akan bata kula ikal ladina hasiru anfusuhum wadalla anhum ma kanu yaftarun wannan sune suka tabar da kawo kansu sannan abin da suke girgira ya bace gaba da sunan lahira la jarama annahum fil akhiratihum lahsarun lalle a lahira wadannan sune tababbu innal ladina amanu wa amilus salihati wa akhbatu ila rabbihim ulaika ashabul jannah hakika wadannan suka bada gaskiya da Allah suka aikata ayyuka na gargaru sannan suka nutsar da kawo kansu suka nutsu izuwa ubangijin suka biyayya gare shi wadannan sune yan aljanna hum fiha khalidun kuma su da goma ne a cikin ta masalul fariqain kal'ame wal sammi wal basiri was sami'a misalin yankin nan guda biyu na mu'minai kenan da kafirai kamar misalin makaho ne da kuma wanda yake kurma da mai ji mai gani hal yastawiyani masala yalla a misali da makaho da mai gani zasu daidai ba zasu daidai ba wato kafiri kenan da mu'mini da kurma da kuma mai ji zasu daidai ba zasu daidai ba kafiri kenan da mu'mini afala tazakkarun me yasa ba ku wa'azantuwa wala qadar salana nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin lalle mun aiko annabi nuhu zuwa mutanansa ke je musu yace hakika shi mai gargadi ne mai bayyana gargadi a gare su alla ta'budu illa allah kada ku bauta wa kowa sai allah inni akhafu alaykum adhaba yawmin alim lalle ina jin tsoron azaba rana mai girma gare ku fa qala al mala'u alladhina kafaru min qawmihi ما نريك إلا بشرا مثلنا للي نعجن طولان عذاب الرانا مرأي جريسو وشي من جم متاننسا سكت شيد سكت شواد متاننسا للي سوباسا قننسا سي متنشي كمسوشي أنبنوه وما نريك اتبعت إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي من جم متاننسا سكت شواد باسا قنن ما سبنسا سي ريسوني وقنن نسكي مفيك أنت واتو مكس أنتانسو إلو مواسو قوجي تاكل من متاني waɗanda suke wato masaka wasu suke bansa saboda haka su kuma ya za su bi shi waɗanda suke masu magaggautsin ra'ayi da an faɗi abubuwa su da zarfin tunani kawai sai su yadda wasu suke bin annabi nuhu saboda haka su kuma manyan ya za su bi shi dama ita gaskiya raunana sun fi saurin cafarta haka ne san da aka aiko annabawa sun fi shan wahala waɗanda suke gingin yadda amma su mabiyan sai da nan da nan sai su yi ƙauye وما نري لكم علينا من فضل تدنج شوا باسا غنن النبا واسا نادون في بيكو أكانس بل نونكم كاذبين ورما ديسنا غتان النبو نوهو واتو مكني سيني أشكين دعور النبو قال يا قوم بني جاي يا إبارة لشوا بسي بل نظنك كاذبا سي بل نظنكم كاذبين نعم من غتانكم مكني تاني سوى دعورون وبني جي دو وان دي قلت النبي لها to dukkanin annabawan gaba daya kareta da su subhanallah saboda dukkan su a ɗaya suka zo da shi duk annabi tun daga annabi adamu zuwa annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallama kowanne abin da ya kawo shine kalmar la ilaha illallah saboda haka in an kareta daya to dukkanin su an kareta su gashi mutanen annabi nuhu shi sai karetawa amma kuma Allah ya ce sun ce duk annabawan ba su kareta ba kinya قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتيني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون النبي نوح يا قوم تانينا ينزل ناكسا شيء بسهجة بين النيادك وبين جينا يا باني أنبتي دي قريشي تو إدن ونن يا مكانت قبرنكو
kuna da iko mutum sa saku akan bin wannan gaskiyar a halin ku ba ku san ku bita wa ya qaumi la as'alukum alayhi ma la ya ku mutane na ba na tambaye ku ladabi sai yadda ake na gare ku inajri illa ala allah ya da na ba na neman su sai ga allah wa ma ana bi taridil ladina amanu innahum mulaqu rabbihim walakinni araykum qauman tajhalun yace shi ba zai koyi wadanda suka ba da gaskiya da Allah ba tare da shi da daga rauna na kamar da manyan su suka nemi haka hakika su da su kuma da ubangijin su sannan kuma ni ina ganin ku ku mutane ne ku da kuke jahilta karshen lamarin ku wa ya qaumi man yansuruni min Allah in tarattuhum illa ku mutane na wa zai taimake ni hana azabar Allah gare ni idan na koro wadannan kaskantattun kamar da kuke faɗa afala tazakkarun illa baqa wa azantuwa wala aqulu lakum indi khazainullahi wala a'lamu lghayb bana cewa da ku taskokin arzikin Allah sun tabbata gare ni ba ku na muku cewa ni ina da awan nasan gaibu gabanin ubangiji na bai sanar da ni ba wala aqulu inni malakun bana cewa da ku malaika ne wala aqulu lil ladina tazdari a'yunukum lan yutiyahumullahu khaira nan bana cewa da wadanda kuke wulakanta su wadanda idan idanun ku suke kaskantar da su bana cewa ubangiji bai ba su wani abu na alkhairi ba Allahu a'lamu bima fi anfusihim Allah ne masani da abin da ke cikin zakatan su na imani inni ya idan la min alwalimin in da fada haka yayin wannan hali hakika na kasance daga zalimai qalu ya nuhu qad jadaltana kace annabi nuhu lalle kai jayayya da mu fa akthara tajdalana fatina bima ta'iduna in kunta min as-sadiq kin kai wata jayayya da mu saboda haka sai ka zo suka ce mu da abin da yake musu alƙawari da shi na azaba in ya kasance masu cikin masu gaskiya cikin sa qala inna ma yatikum bihi llahu in sha'a ya wannan ai ba guri na yake ba wanda zai kawo muku azaban nan da kuke nema a kawo ta gaggawa to Allah ne zai kawo ta in ya ga dama wa ma antum bimu'jizin sannan idan azaban nan ta zo ku ba za ku iya tsere wa Allah ba wala yanfa'ukum nushi in azaba ta zo muku nasiha ta ba za ta amfana muku komai ba in radtu an ansa'a lakum in kana Allah yuridu an yu'riyakum nasiha ta ba za ta muku amfanin komai ba idan ko da ma na so in yi nasiha nan gare ku kuma ya zama Allah ya nufi halakar da ku huwa rabbukum wa ilayhi turja'un Allah ne ubangijin ku zuwa gare shi ake mayar da ku dan ya saka muku am yaqulu naftare wannan lokaci suna cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya kago alqur'ani kuni niftaraituhu fa alayya ijrami wa ana bari'un mimma tujrimun sai ne mus idan ma kaga nayi to laifin nan ya tabbata a gare ni sannan ni ku fitacce ne daga abin da kuke laifanta ni da shi uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qadaman ana wannan hali shi akai wahayi zo annabi nuhu sai annabi nuhu ka sani fa ba fa wanda zai sake ba da gaskiya da kai sai wanda ya ga ba da gaskiya saboda haka ma dai na wahalar kanka iya abin da Allah yake so na daga mu ne daga cikin su yake so su ba da gaskiya sun bayar wannan ku dukkanin su kafirai ne فلا تبتئس بما كانوا يفعلون كذلك داموا ده abun da suke aikatawa gare ka na shirka واصنع الفلك بأعيننا ووحينا اجيك تكيره جرجي قرقشين كلاوان مو ده وحيين مو ولا تخاطبني في الذين ظلموا انهم مغرقون ودك idan mutun ya dubi wannan wasu na ilfin ka biya a ainihin wa wahina na'am in mutum ya kalli wannan ba zai mamakin wannan jirgin ba zai zama a tarihin duniya shine jirgi na farko wanda aka kirga aka kera a irin wannan girman nasa tunda jirgin da za a ce tattara mutane duk iya wanda suka imani da shi su ta ba nasu shiga ciki kuma sannan a debo dabbobi duk waɗanda Allah ya kaddara musu rayuwa su dawakin nan su jakunan nan su zakoki duk wanda zai rabu sai da Allah ya ba da damar a dauko shi a sashi a cikin wannan jirgin da namiji da mace to in aka dubi fadin jirgin za a san wato yana da girma da gaske kuma da dauki misali namuzaji wannan irin abin da zai ci gaba da rayuwa a filin filin duniya to za ga yana da girma to ba za a yi mamakin kuma abin da zai kunsa ne daga ban mamaki shi wannan jirgi in an kalli cewa Allah ya ce da wahayinsa ake wannan jirgin kuma kulawarsa kawai shi annabi Nuhu
wato zartawa yake shaki da shi ne mai katako mai girman kaza sa karfi kaza mai fadi kaza yi kaza Allah ne yake son ta yadda za a yi jirgin shi kuma sai ya dabbaka ولا تخاطبني في الذين ظلموا انهم مغرقون kada ce gani komai a cikin wadannan suka zalunci kawo kansu da kafirci lalle su ababan halakarwa ne wa yasna'u al-fulk an tsada su a cikin ruwa shi ku annabi nuhu ya dukufa ina ta aikata jirgin sa kawai sai yake wa kullama marra alaihi mala'un min qawmihi sakhiru minhu dusan da wani yanke daga mutanen sa suka wuce ta gaban sa yana kira jirgin nan sai a dinga masa dariya ana masa izgili qala in tasharu minna inna nasharu minkum kama tasharun annabi sai ya ce da su idan ku ne mana izgili ku ne mana dariya kuma za mu rama irin yadda kuke muna ran da mu muna sama muna cikin ni'ima Allah ya tsare da mu ko kuma kuna cikin ruwan azaba anan nan za mu rama dariya da kuke mana fasawfa ta'lamuna man yatihi azabun yukhzihi wa yahillu alayhi azabun waqim dan nan za ku san wane ne wanda azaba mai halakar da shi za ta zo masa wane ne wanda azaba zartacciya za ta sauka kan sa hatta idza jaa amruna qarat an-nur قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين واهلك الا من سبق عليه القول ومن امن اشياء عند يزمو wannan ruwa wato ya zama lokacin halakar da wannan mutane yayi lamarin ubangiji ya sauka kenan akwai kuma tanderu wanda ake irin abin da ake gasa gurasa da shi to sai an aka nuna masa cewa wannan tanderu inda aka kafa shi ake gurasa nan idan lokacin yin ruwan dufanu ya tabbata daga nan ruwa zai balle shine alamar da da yaga ruwa ya balle ta cikin wannan tandero ko tabbatar da cewa kuma bala'i ya fara kwake to shine aka ce da shi idan kaga wannan tandero ya balle ina zubar da ruwa to sai ka dinga daukar nau'i biyu kana shikawa cikin wannan jirgi dukkan nau'i biyu namiji da mace to sai ya hadu yana miƙa hannansa hannu biyu ke zarawa to anan za a ga akwai wata mu'jiza abin da yake faruwa sai ya miƙa hannu biyu ya miƙa hannu biyu a cikin ruwan sai ya dauko abin da ya jefa hannun sa akai sai ya fada kan namiji hannun dama na gu sai ya fada kan mace aka yi ki dauko biyu biyu na sakawa biyu na sakawa biyu na saka tsakanin mutane da dabbobi inda za a ce akwai mu'jiza a ciki yaya mutum zai dauko miƙa hannu na dama ya dauko misalin kamar kauna lokaci da ya dauko ya saka sai an samu tasiri na Allah sai Allah ya hore masa haka zai miƙa hannun dama sai ya fada kan kauna namiji na gube fada kan kauna wace sai dauko sai ya miƙa hannu ya dauko zaki namiji da zakanya sai ya dauko sai ya miƙa hannu ya dauko jiwa ya dauko je sai ya sauke zuwa sashi na'am jiwa mace kenan jiwa kuma namiji kenan na'am wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawlu wa man amana dan kada ko iyalin nan naka sai wanda nan ce na halakawa ya zama ya zarce akan sa Allah ya yi imanin cewa ya kaddara cewa shi halaka zai sai kuma wanda ya bada gaskiya da Allah wa ma amana ma'ahu illa qalil babu wanda ya bada gaskiya da annabi Nuhu sai kadan daga mutanen sa sune mutum 80 wa qala rutabin mata 40 na'am wa qala rutabu fiha bismillahi mujriha wa mursiha Allah annabi Nuhu yace ku faɗa haka in za ku hau sai ku ce bismillah muna fara shiga wannan jirgi da sunan Allah wanda shine mujriha mai gudanar da wannan jirgi umur shi ha kuma shine mai tsaye da shi inna rabbi laghafurur rahim lalle ubangiji na mai gafara ne mai rahama ne ga bayin sa wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibal lakin nan yana gudu da su a cikin kumfafaki manya manya kamar duwar watsu wa nada nuhu ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayya irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin annabi nuhu ya kira wadansa kan'anu yace masa ya kai dana to wai zuwa gare ni a halin yana gefen wannan jirgi kar ka zama daga cikin kafirai qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma sai kan anu yace masa zai tattara ne zuwa wani dutse wanda zai kare shi daga wannan ruwa qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim sai annabi Nuhu yace masa ayo babu abin da zai tsare wani daga halaka daga wannan lamari na Allah sai dai wanda Allah ya ji kansa sune wadanda suka bada gaskiya da Allah wa hala bainahuma al-mawj fa kana min al-mughraqin annabi Nuhu yana cikin bashi amsa ta wannan magana da shi kan anu yake yi
to su wani hadarin kun fa yazo ya tafi ya ji dashi sai kan anu ya zama daga cikin ababan nutsarwa wa qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u waqli'i aka ce da kasa bayan ta fito da abin da ta fito da shi na ruwanta ita ma sama ta zo da abin da ta zo da shi na ruwanta aka ce yake sama ki janye ruwan da yake naki yake kasa yake ma ki tsotse abin da kika zubo da shi na ruwanki tunda abin da ake so a yi na halakar da mutanen nan an gama wa ghayda al-ma'u wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi aka toye wannan ruwa lamarin halakar da mutanen nan ya cika duk wanda Allah yake so ya mutu ya zama ya mutu sannan jirgin nan ya koma ya daidai akan dutsen Judi a kasar a cikin Mosul wato wani yake na kasar Iraki وقيل بعدا للقوم الظالمين عشان يساق رحم الله يا تبت قمت عليك كافري ونادى نوح ربه فقال ربي إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين النب نوح يكره أبني جنسا إشياء أبني جي حقيقة كان آنو إنا دقت سندين جنسا kuma hakika alƙawarin ka na tsayar da dangin nan nasa ya zama gaskiya ne babu sabawa cikin sa ubangiji kai ne mafi hukuncin masu iya hukunci ala ya nuhu innahu laysa min ahlik Allah ya ce na ya annabi nuhu kan anu baya cikin dangin ka dan kula da shi a cikin addini wato irin yadda addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake haka kuma sauran addinin annabawa yake a wajen wato raba tsakanin da da uba idan imani ya raba idan da ya fice daga addinin uba to ba wanda zai gaji wani a cikin su na'am wato ya fice daga cikin danyin sa na'am saboda haka tunda Allah ya fice shi daga cikin danyin sa ba magana gado tsakanin shi da shi kuma ya fice daga cikin zuriyar sa haka yake a wajen shari'a kuma haka yake a cikin shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam innahu amalun ghayru salihin fala tas'alanni ma laysa laka bihi ilm lalle ne mun tsere da wannan dana ka aiki ne ba mu nagarci ba kada ka tambaye ni abin da baka da ilimi kansa inni ya a'uka an takuna min aljahilin Allah ya ce lalle ne masa wannan kada ya kasance da godan da bu san wannan ba qala rabbi inni ya a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wace ya ubangiji hakika ni ina neman tsari daga gare ka kada tambaye ka abin da bani da ilimin sa illa taghfir li wa tarhamni akum min al khasirin ya ubangiji in baka yi gafara gare ni ka ji kaina ba zan kasance daga cikin tababbu ila ya nuhu bi salamin minna wa barakatin alayka wa ala ummin mimman ma'ak ubangiji ya amsa wannan addu'a ta sa cewa ai masa afuwa ai masa gafara ai masa rahama Allah ya ce ya annabi nuhu sauka daga wannan jirgi da gaisuwa da gare mu kuma da jina da gare mu kuma muna gaishe da dukkanin wayanda suke tare da kai na al'ummai tare da albarkar mu da alkhairi na ubangiji da kuma al'ummatan da suke tare da kai a wannan jirgi na'am wa ummun sammatuhum thumma yamassuhum minna azabun alim da kuma wasu al'umma daban wanda za su fita daga cikin tsadannan naka wanda zamu je da su dadi zuwa karewar ajalin su sannan kuma azaba mai dadi ta shafe su تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك wannan ina daga dai abin da hudu shi akan yi ishara zuwa gare shi ina abubuwan da alqur'ani yake kunsa na abin da yake mai gajewa wanda ba inda zaka samu irin wannan shi a cikin sa a danga kawo abubuwan da suke ba za su iya yiwuwa a gansu a cikin wani abin ba alqur'anin ba na'am wato kamar ijaz gajewa da Allah ya bashi alqur'ani yake da shi ina daga cikin abin da yake mai wahala a larabci ko a kowane harshe ma ka iya kawo kalma wadda take kalmomi wanda haruffar su iri ɗaya ne suna da kama da juna kuma a ce ka faɗa ba tare da ka sami wata matsala a harshen ka ba a wasu muna da irin waɗannan abubuwan da yawa kuma a larabcin akwai su kamar masu cewa a ce mutum ya maimaita irin wannan baitin shi kamar su uku cewa kaburu harbin bi makanin kafuru wa laysa qurba qabri harbin qabru mutum zai sha wahala an ce wannan su hudu bai batan baki ba akwai su da yawa to kuma sai ubangiji shi kuma sai ya kawo irin waɗannan din sai ya hada su kuma sai ka ji ka fada ba wani nauyi wato an koma daga inda Allah yake cewa wato ila ya nuhu wa bud min nabi salami bi salamin minna to kaga mimicin abu ku wa barakatun
alaiku ala umamin mimman ma aka umum sun mutiyu sun mai masu min azabun alim mimino aka tara ana minna daga can ga minna ta mimi ga wa alaika wa ala umamin mimman ma aka ko umumun wato mi wajen guda takwas ce aka dinga narke ta a guri da amma sai ka zo ka fada lafiya kana wa ala umamin mimman ma aka umumun ba wata rigima to banda alqurani ba wanda zai dinga baki irin wannan ijaza kuma da ba zai yi an guri ba nan ko Allah ya hada mu san muka ji lafiya kana Allahu tilka minan da'il ghaibi nuhiha ilayk wannan ka abun ambato yana da gaskiyar labaran gaibu da muke wahayin su zuwa gare ka annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabl hadha da kai ko mutanenka duk ba ku san wannan ba gabanin Allah bai sanar da ku ba saboda haka ba yadda za a yi a kore manzon Allah sanin gaibu lalle duk wanda yace manzon Allah bai san gaibu ba to ya kareta alqur'ani ubangiji yana cewa yana sanar da shi labaran gaibu abinda babu wanda ya sani shi Allah subhanahu wataala kuma shi Allah yana sanin shi wadannan abubuwa to saboda haka lalle a yadda manzon Allah ya san gaibu kore masa wannan kuma an kore abinda alqur'ani ya riga tabbatar da shi subhanallah yana nan hadisan manzon Allah sanan a cike da wadannan abubuwa akwai wani bayani da nayi kimanin awa 1 da rabi zuwa awa 2 akan bada labarin gaibu da manzon Allah yake wanda yake so ya nemi wadannan abubuwa zai ga tabbacin wadannan abubuwa ta kan hadisi sahihai ga dai daga shi akwai hadisin da Imam Muslim ya rawaice shi cewa manzo Allah da yawa Abdullahi ibn Salam shine daga cikin ɗaya dawon Yahudin da suka musulunta sai ya zo ya wuce shi manzo Allah ya ce kun gani can ga can ina yawo akan kasa amma dan aljanna ne ina tafiya da ransa da lafiyarsa amma dan aljanna ne ya kai manzo Allah ya ce dan aljanna ne bayan ga shi bai mutu ba gaibu ne wannan Allah ya sani da shi kuma ya kirawo sai na Jabir al-Ansari a hadisin Imam Muslim ya rawaice shi ma suka shiga wani shinge a Madina sai ba wanda ya san cewa manzo Allah zai je wannan guri da ya shiga wannan shinge ya zauna sai ya ce masa to kai ka zama kai ne shamakin wannan kofa kuma abin da nake so akwai mutum hudu za su zo yanzu duk wanda ya zo a cikin su ka gaya masa ka ce da shi inne masa marabu kuma gaya masa shi dan aljanna ne sai ya ce masa wanda zai fara zuwa Abubakar ne zai fara zuwa ina nan ku can sai aka onka su wace assalamu alaikum sai ce waye sai ce Abubakar ne sai ce to manzon Allah ya ce dama ya ga mu za ka zo kuma ya ce in ka zo ga maka cewa yayi maka alwashi da aljanna can ba jade ba sai na biyo sai ya zo shi ma sai ce assalamu alaikum ya ce waye sai ce Umaru ne sai manzon Allah ya ce inne maka maraba ya ce in ga maka yayi maka alwashi da aljanna can ba jade ba sai kuma na uku ya zo ce assalamu alaikum sai ce wane ne sai ce Usmanu ne sai ce manzo Allah ya ce maka wara muku maka albashi cewa kai dan aljanna ne can kuma sai aka sake cewa assalamu alaikum wane ne wannan sai ce sai Aliyu ne sai ce manzo Allah ya ce maka wara ba an ga maka dan aljanna ne daga shi sai wanda ya fada wannan cewa mutum hudu za su zo ga wannan ga wannan ga wannan ga wannan duk cikin su kuma ba wanda ya hadu da manzo Allah a wannan yinin gaba ɗaya ba wanda ya ganshi kuma sai a sannan yin manzo Allah ya musu faja'a da cewa lallai wato ga abin da Allah ya san da shi ga musu saboda haka wannan gaibu ne wanda Allah yake wato yake sanar da shi na'am na'am ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabl hadha annal labari ya sallallahu alaihi wa sallama kai baka san su ba mutane ma ba su san su ba gabanin wannan gabanin saukar da shi cikin alqur'ani fasbir saboda haka sai kai hakuri wajen yadda ake kamar da aka ce da kai innal aqibata lil muttaqin lalle kyawun karshe ya tabbata ga masu jin tsoron Allah wa ila adina khahum huda akwai annabi hudu mu aiko shi zuwa adudan uwan su a cikin kabila ala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru yace musu ya ku mutane na ku kare ta Allah ko ku da abun bautawa sai shi inan tumu illa muftarun lalle idan kun bautawa nan Allah bai kasance ba sai magareta ya qaumi la as'alukum alayhi ajra ya mutane na bana tambaye ku la da bishe yadda ake na gare ku inajri illa ala alladhi fatarani lalle na bai kasance ba sai ga wanda ya halice ni shine Allah afala ta'qilun ni sai ba ku hankalta wa ya qaumi astaghfiru rabbakum ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ياكم متعنينا كنين مغافر أبنجزنكم
daga kabirci sannan ku tuba zuwa gare shi sai ya aika muku da ruwa mai sauka daga sama mai kurara gare ku ya tsara muku karfi tare da karfin nan naku ya dukiya da yaya wala tatawallu mujrimin kar ku ba da baya kuna masu yin shirka da Allah qalu ya hud ma ji'tana bi bayyina suka ce annabi hud suka ce bai zo musu da hujja bayyananniya ba wa ma nahnu bi tariki alihatina an qawli suka ce su ba za su bar botar gumakansu ba saboda fadin وما نحن لك بمؤمنين إن نقول إلا أتريك بعض آلهتنا بسوء sayar shi dinga cewa shayashin kuma kansu ne ya shafe shi da mummuna qala inni ashhadu allaha washhadu anni bari'un mimma tushrikuna min duni yace ni ina shaidawa Allah kuma ku shaida cewa ni ku tace daga abin da kuke shirkantawa ba ubangiji ba saki duni jami'an thumma la tunzirun hadu ku kaidi a gare ni baki daya ike suka kada ku saurara mun da komai inni tawakkaltu ala allahi rabbi ربكم ليك شيا دوبرك الله وبنجدنسو وبنجدنسو ما من دابة الله آخذ بناصيتها ما هو تدبا فاتي الله نعم ملكي مكو كدكاش كنن ناتا إن ربي على صراط مستقيم للو ونجنا يا تبت أكن تفركي مريدتي إن تولوا فقد بلغتكم ما أرسلت به إليكم وليستخلف ربي قوما غيركم لا تضرونه شيئا sun bada baya to hakika ce ne rasuna ya sanda aikin nan na ubangiji gare ku ubangiji yana da iko ne ishabe ku ya kawo dan su mutane ba ku ba in yi muku haka ba za ku iya cutar da shi da komai ba inna bi ala kulli shay'in hafiyyu ubangiji yana mai kiyayewa ne shi da komai walamma ja amruna najayna hudan walladina amanu ma'ahu برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ الامر يزو نهلك دوتن متاني سي muka tsirar da annabi hudu dodan da suka ba da gaskiya tare da shi garhama daga gare mu sannan muka tsirar da su daga azaba mai kauri watilka adu jahadu bi ayati rabbihim wa asaru rusulahu wa tabu amra kulli jabbarin anid dan ci anan ka adawa ne wanda suka dinga musu da ayoyin nan na ubangiji yaso sannan suka saba wa manzon nan nasu annabi hudu sannan suka bi dukkanin lamarin dukkan bai kan garewa ga Allah ne girman kai gare shi wa utbi'u fi hadhihi ad-dunya la'natan wa yawm al-qiyama aka biya musu da tsinuwar albarka cikin gidan duniya da ranar al-qiyama ala inna adam kafaru rabbahum na'am lalle adu sun kafirce da ubangiji yaso ala bu'dan li'adin qawmihu lalle nisa ga rahama Allah ta tabbata ga hudu wato ga adu mutanen annabi hudu wa ila samud akhahum salihha ko annabi salih zuwa samudawa dan uwan su a cikin kabila qala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayru sai da su ya ku mutane na sai ku kade ta Allah ba ku da abin bautawa sai ubangiji huwa ansha'akum min al-ard wa ista'marakum fiha fastaghfiruhu ثم توبوا إليه shi ne sarkin da ya fare ku a bayan kasa da halittar kakanku annabi adamu daga cikin ta sannan ya raya ku a cikin ta sai ku nemi gafararsa sannan ku tuba zuwa gare shi inna rabbi qaribun mujib yanzu ubangiji na muku sanci ne ga halittarsa sannan mai ansa roƙon su ne qalu ya salihu qad kunta fina marjuwan qabla hadha قبل هذا أتنهينا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب سكت يا النبي سأله للي تاكس أن شهد أتن قبانا بقزود ونن كرابا منا قلنا كذا موشو قبا قريم أما كما سيغا شكاذو كان هنا مبوتر أبندا إيا أن الناس سكي بوتاهم سنقماكا سوسنا أتكين كوكان تومي أو كوا أتكين توما a cikin abin da yake kiran su zuwa gare shi na kade ta Allah qala ya qaumi araaitum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa ataini minhu rahmatan kaman yansuruni min allahi in asaitu yace ku mutane na ku bani labari yanzu na kasance bisa hujja ga ubangiji na
kuma cewa ni ina cikin tare da rahama daga gare shi wanda shine annabci wane ne wanda zai taimake ni hana ni azabar Allah idan na sabe shi kama taziduni ghayra tahsir wa qala mun komai sai tabarwa cikin maganar ku wa ya qaumi hadhihi naqatullahi lakum aya annabi sallallahu alaihi wasallam ya ku mutane na wannan taguwa ce ta Allah aya ce gare ku a bisa gaskiya ta tazaruha taqul fi ardillah kubarta ta ci a cikin kasan nan ta ubangiji wala tamassuha bisu'in fayakhudhukum adhabun qarib ku shafe ta da abin da yake mummuna shine sokewa ko kuma kashewa sai azabar Allah makusanciya ta shafe ku ta'aruha faqala tamattu fi darikum ثلاثه ايام sai ku dawo ya share ta da umannin nan nasu sai Allah ya ce to ku ji dadi a cikin gidajen ku tsawon kwana uku ne kawai bayan nan ku Allah zai halakar da ku zalika wa'dun ghayru makdhub wannan lokaci na halakar da ku alƙawari ne ba abin sabawa a cikin sa ba falamma jaa amruna najjayna salihan wal ladina amanu ma'ahu birahmatin minna wa min khizyi yawma il lokacin da umannin mu yazo na halakar da waɗannan mutane na annabi salih sai muka tsere da shi da waɗannan suka bayar da gaskiya tare da shi su 4000 da rahama daga gare mu sannan muka tsere da su daga kunyatar wannan rana inna rabbaka huwa al-qawiyyul aziz lalle ubangijin ka shine mai karfi shine mai rinjaye kan komai wa aqala alladhina wa lam yusalihatu فأصبحوا في ديارهم جاثمين يا واتكام وطن نسك ذالن شكاو كنسو سكوا يقري سنامة أدل قشاء كان بيوينسو كأن لم يغنوا فيها فكاتي بتعظم ما أكن دوني أبا ألا إن ثمودا كفروا ربهم نعم لله سمور سن كافر تدعو بن جدنسو ألا بعدا لثمود نعم نيسا قرام الله يتبتك ثمود ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشر قالوا سلاما حقيقة من ذن مسنزو عن نبي إبراهيم دع البشر suka ce masa assalamu alaikum qala salam ce assalamu alaikum wato ya amsa musu wannan gaisuwa ta su fama labisa an jaa bi ijlin hanil bi wata wata ba ita shi je zo musu dan maraki wanda aka gashe shi aka kawo shi gaban su falamma ra'i aydihum la tasilu ilayhi nakrahum wa awjasa minhum khifa yayin da ga hannayen su ba sa saduwa zuwa wannan to sai wani abu na daga tsoro sai shiga a cikin zuciyarsu daga gare su qalu la tahaf suka ce karka tsoron komai saboda ya ga cewa babban abin da za a gina mu bako da shi shine nama ya tashi cikin sauri ya kawo naman nan yayi tanda in maraki ya aje abu yana ta kanshi a gaban sa amma sun ce ba sa ci ce to wannan irin mutane ne to sai fara jin tsoro a cikin ransu cewa ko wakila ba mutane bane to da suka gane haka suka ce karka tsoron komai tanda eh tanda shine wato kamar ko rago ko sa a gashi shi bayan ba a yanka shi ba wato a gashi shi baki ɗayan sa a kawo shi a je da kafafuwan sa da cinyon sa da bayan sa shi ake cewa tanda wani yayi kuma ana ma rada ki kasa a sa a ciki sai a fito da shi ya ga su haka nau'i ne na karamci wanda mutane sun saba yin na rago da na tinkiya amma kuma a ji na dan maraki wannan ba ko abu ne lalle ya ji akwai wani yankin da kuma su hannun rago ma suna yi to can wajen mali su suna yin tanda rago ma gaba daya na'am ne tubuktu na'am sai a samu rago mun sai a sa sa a cikin sa sa kuma a sa a sa a sa rago a ciki to rago sai a saka kaza a ciki kaza a sa dan shila a ciki dan shila a sa goyi a cikin ta ana so a gina wa mutum kenan matukar take ne wanda za a yi mutum kenan inna ursilna ila qaumi lut hakika mu aiko mu zuwa mutanen annabi lut dan mu halakar da su wa imra'atuhu qa'imatun fadhahikat fabashsharnaha bi ishaq tana dai saratu sai ce dariya sanda ta ji wannan albishir cewa za ta haihu sai muka yi mata albishir da samu annabi ishaq Allahu akbar wa min wara'i ishaq ya'qub bayan kuma annabi ishaq sannan annabi yaqub qalat ya waylati alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shayha kace ya kai canta cewa za a ce za ta haihu bayan ga ta tsohuwa tana shekara 100
mijinta kuma tsoho dan shekara 120 inna hadha la shay'un ajir lake wannan abu ne ban mamaki a ce a samu daya daga wadannan tsofaffi guda biyu qalu ata'jabina min amrillah ku suka ce yanzu kina mamaki ne daga hukuncin Allah rahmatullah wannan ta ubangiji wa barakatuhu alaykum ahlal bait da barkatansa su tabbata akan ku ya ku yayin dakin annabi ibrahim innahu hamidum majid annabi ibrahim shi abun godewa ne mai girma ne gurin Allah falamma zahaba an ibrahim ar-ruhu وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط لوكشن دوكو ga annabi ibrahim akan wadannan mutane nasa albushir yazo masa na samun da sai kuma gashi ya koma yana jayayya da wadannan mala'iku akan sha'anin mutane annabi lut Allahu akbar inna ibrahim lahalim nawahum munib wannan annabi ibrahim mai tsananin juriya ne ga ubangiji sannan mai yawan koma da lamarin sa ne zuwa Allah ya ابراهيم اعرض عن هذا يا فاره تنبيه سني شي ان ابراهيم wannan malaiku da suka zo sabon mutane na'am yace za ku halakar da alƙari da akwai imani da Allah mutum 300 a ciki suka ce ba za su halakar da alƙari ba ce to za ku halakar da alƙari da zama akwai mumini 200 a ciki suka ce ba za su halakar ba ce to za ku halakar da alƙari in ya zama akwai mumini 40 a ciki suka ce ba za su halakar ba ce to za ku halakar da alƙari in ya zama akwai mumini guda 14 a cikin ta suka ce ba za su halaka ba suka ce to sai yace musu za ku halaka idan guda ɗaya ne a ciki wanda ya imani da Allah suka ce ba za mu halaka da alƙarya ba in akwai guda ɗaya a ciki to sai yace da su ai akwai annabi Lut yana cikin ta ji annabi Ibrahim to suka ce musu isho da bakin ka mun fi ka sanin wanda yake ciki Allahu Akbar mun zo ne kuma dan mutumake shi na'am innahu qad jaa amru rabbika hakika lamarin ubangijinka ya zo na halakar da mutanen annabi Lut wa innahum آتيهم عذاب غير مردود أقصوا عذاب الدباء أبدا فيه ولا تزومسوا ولما جاءت رسلنا لوطا سيئ بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب لو كسن من ذنب مسكزوا أن بلودوا توسي أكا قنت تكرجن سنة نوسو سوى دسنزو أتكين سفا متعني ما سكين بسكا كما واتوسوا أن متعني ناسا فتننو irin waɗannan bakin suke bukata sun zo da kin kama kuma ya san yayi bakin girma za su fara tunanin su kun yi tashi sun yi waɗannan baki a gaban sa dan su wulakan tashi a cikin su to sai ce wannan rana ce matsananci a garin shi da annabi waja'ahu qawmuhu yuhra'una ilayhi dan ranko sai ga mutanen nasu sun to suna ta sauri zuwa garin shi an ba su labarin cewa gashi can annabi yayi baki kyawa ومن قبل كانوا يعملون السيئات wannan bus zuwa wato annabi Lut ba sun kasance da ma suna aikata wadannan miyagun ayyuka na neman mazaji qala ya qawmi ha ula ibnati hunna adharu lakum suka zo masa annabi Lut ya ku mutane na ga yayana mata su ne suka fi cancanta suka fi ɗarki ku aure su in dai kuna son ku biya abin da ke na bukata ku da su fattaqullaha wa la tukhzuni fi dayfi ina ga muku ga Allah ku ji tsoron Allah kada ku lakanta ni kun yi sana a cikin bakin nan nawa alaysa minkum rajulur rashid shin ba wani mutum mai hankali a cikin ku ne wanda zai hana ku wannan munin abu da kuke yi qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqq sai mutanen suka ce da annabi Lut ya Lut ai ka san ba mu da wata bukata a cikin yayanka mata wa innaka la ta'lamu ma nurid lalle da ma shi fa ya san abin da suke nufi قال لو ابن لي بكم قوة نواوي إلى ركن شديد الله يأتي مسا سيسك تشير شيء النبو نبو يأتي رسول إنام أتي إنا دون كالفي كون دنجين إذو أوس دنجي وكوس قبيلة وأن ذا سهنا نوانا شري ناكو سيمو ماغنوك ولوكو سنما ليكوس القفا فلا تاكي مسا بوغو ينا كاما كاما يزي أن متأشي با يدري سيسك يأي مسا يجابي قالوا يا لوط إنا رسل ربك يا النبو لوط منا سيدا كي تعموه ملا يكون مجيدا كني لن يصلوا إليك تد هنك لنك وذات إنسا دوا إذوا غريك بوك إذوا غريم لا أبن ديك ومونا فسر بأهلك بقطع من الليل أنتي تندق وانا اللوكة شي wato annabi Lut shine kadai annabin da Allah ya kusa a cikin mutanen da ba ƴan uwansa ba na'am shi kamar bako ne na'am ya zama kamar bare ne a cikin su na'am to wannan ko abin da ya faru to shikenan sai ubangiji subhanahu wa ta'ala
daga nan bai sake aiko annabi ba sai wanda yake dan dangi wanda in aka taba shi duk dangi su zasu taso baki daya fasiri bi ahli tabi qit'in min al-layl sai ka tafi da danginka a cikin wani yakin dare ولا يلتفت منكم احد الا امراتك دايوكو ان كون في cikin daren nan kada wani ku yoyoya yaga abin da yake faruwa a baya dan Allah ne halakar da mutanen naka sai dai matar kai ta kadai innahu musibuha ma asabahum wannan mata wanda zai same mutanen naka zai same ta saboda dama bakin su daya ya dake taimaka musu wajen yin wulakancin da suke masa ta hada baki da su sun hada baki da ita da yayi baki na girma sai ta kunna wuta sai ta gunnuka haiki sai haiki daga tashi to fa da waɗannan mutane nasu sun ga wannan haiki to tana kiran su ne dama da kun ga haiki ku tawo to abin da suke masa kenan to shine kuwa da sunan dama akwai fahimtar juna a tsakanin su ya fita da iyalan nasa ita ma sai ta bi su a cikin dare ashe ruwan wuta ake a bayan su ana ruwan wutan nan sai ta wayewa ta ga me yake samun mutanenta dan dama tana son su na santa tana wayewayawa daga wuta tana zuba ana kona su da ta sai ce wa kauma tana fadar wannan ita ma sai wutar ta duro akan ta ta kone ta waki da na inna maw'idahum as-subuh malaiku suka ce lokacin halakar da su lokacin asbahi ne da asbahi Allah ne halakar da su alaysa as-subh bi qarib annabi ludi ce me zai sa me zai hana a ce yanzu halakar da su saboda sun tsaya masa auya ya rasa yadda dai da su sai aka ce masa da asuba yana ganin asuba mata nisa suka ce ya hakuri ai da yanzu da asuba din ma kusa tana kusa ai falamma ja amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijil lokacin da lamari ya zo na halakar da su sai muka kiswe ta aka bambaro kasanta aka daga aka kifar da shi saman ta goma zama kasanta an ce ana jin ma aka sa jibril ya bakko ta da fufukan sa ya dago ta saman ta ana jin kukan zakaru sannan sai kifar da ita bayan an dambare su aka sa aka yi musu wani tsukan kunu ta sijil ta dinga taki gurgurza su mangudin musawmatan inda rabbika wannan tsukan kuni masu bibiyan juna kuma kowace a rubuta sunan wanda za a kashe da ita na nan daga ubangijinka وما هي من الظالمين ببعيد القريه ان انت متانا النبي لودو با تفد نساء da mutanen makka ya kamata su kula su tsorata in suka cigaba da kangare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to Allah zai yi musu wannan abin da ya mutanen annabi wa ila madyan akhahum shu'aiba mun aiko izuwa madyanu mun aiko musu dan uwansu annabi shu'aibu dan uwansu a cikin kabila qala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayru shi ya mutane na ku bautawa Allah ba ku da abun bautawa sai shi wala tanqusul mikyala wal mizan kada ku dinga tare mudu da ma'auni in ya arekum bi khairin wa inni akhafu alaykum azaba yawmin muhit hakika ni ina ganin kuna cikin ni'ima idan kun da tare mudu hakika ni ina jin tsoron azabar rana mai kewayewa gare ku ran alkiyama in ba ku ba da gaskiya ba wa ya qaumi awful mikyala wal mizan bil qisbi wa la tabhasu an-nasa ashya'ahum ya mutane na ku cika mudu da ma'auni da adalci kada ku dinga toye mutane kayayyakin su wala ta'athu fil ardi mufsidin kada ku barna a bayan kasa kada ku barna baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin abin da yake muku Allah zai bar muku abin da yake na aminci nan naku bayan kun ba da shi cikakke shi yafi muku alkhairi inda kun kasance mu'minai wa ana alaykum bihafiyo bace lasane gare ku mai kiyayewa kan ayyukan nan naku ba alu ya shu'aibu as-salawatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha suka ce annabi shu'aibu yanzu salonin nan da kake yi so ne suke umarninka da ka zo ka danga cewa da mu daina bautawa abinda iyaye suke bautawa na gumaka sannan salonin da kake so suke tawa da kai ka zo ka ce da mu wato mu dinga kada mu abin da muka dama da dukiyar mu sai mu fadda zakka innaka la antal halimur rashid hakika dai kai ne mai hankali kai ne shirye wato sai ne masa ba'a ne kuma sai zama ba'a nan da suke fada shine hakikanin nan gaskiya haka ne qala ya qaumi araaytum in kuntu
على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا يا متعنينا كواني الاباري انك سنتي بسا هجة تقوبني جينا يا أرض وتان أرض كيكي كاوا دا قريش ينزونا تسول أن يواننا أبن ديك ممونا وذن ياكوا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهركم عنه نيبان أنكم سابا مكو دقا أبن أنك هنحناكو بعيك تاشي إن أريد إلا لصلاح ما استطعت بان أنكم كومي سيلي جارا وربنا إيكونا ذكانونكو وما توفيقي إلا بالله تاتي واتا ودكسن شيء بسير وبنجي عليه توكلت وإليه أني نعم الله دوغرا قليش نكي ميدع الأمور أنا ويا قوم لا يجرمن لكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح يا قوم تانينا كد سابا من يداومكو إلى مسال أبن ديسا ومتانا أنب نوح ومتانا أنب هود ومتانا أنب صالح وما قوم لوط منكم ببعير ولنا أنب لوط باس لني ساركو واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه ونيم غافر أبنجي نكسنن كتوه إزوها غريشي إن ربي رحيم ودود لله ولدي نامي رحمان إذن مني سنم يسو يوان إزوها غريشو آمين من نيم غافر كابنا توبوا إزوها غريك الله كمان غافر آمين قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنريك فينا ضعيفا أنه شعيب باسا فهمت ريوتن أبن ديك يفتا موسو musu suna ganin sararauna ne shi a cikin su walau la rahabuka la rajamna cikin badan danginka ba da sun jijjefe shi na to sai shi ku annabi nuri bai samu dangin da za a ce saboda su a kyale shi ba Allahu akbar shi ku sai zama ana kallon dangin na sunna ba san Allah haka wama anta alaina bi aziz shi annabi shi aibu ba shi da wani girma a gare su qala ya qaumi arhab ya a'azzu alaykum min Allah واتخذتموه وراءكم ظهريا يا متعنينا ينزل دنجينا سنف جرما أغريكو دك الله ذاكو بنا سبو رسول وذاكو يالي نسبو دع الله با كم بيد أبني جالما أبن جيفر وأبايان بايانكو إن ربي بما تعملون محيط اللي أبني جنامي كيواني دسنا أبن دكو كيائي كتاوا ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل يا متعنينا كي أيكي بسهلنكو لماذا نأيكي بسهلنا سوف تعلمون من ياتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب سن لا كسمون عذابا يكون يتدشي ذات ذو مسا لا كسمون أنين مقريتين وارتقبوا إني معكم رقيب وزرارا أبن الذي سامعكو لما أن أتكم ما فيه سرارا هلكركو ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وكسند لورن ميزو تهلك الدوت أن متعني سيما كثير أبدأ أنه شعيب لوت أن نسكبها لبسكيات على دشيد رحمة لك قريم وأخذت الذين ولموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين أواتكا موت أن نسكب ذلنشكا وكنسو سكوا يقلين سنا متي أكونكو ينسو أدرق شيء فأن لم يغنوا فيها فأتي بستقل ما بأتكين قسا على بعدا لمدين كما بعدت ثمود أم نيسا قرحم الله يتبتك ثمود كما دي يتبتك آدو ولقد رسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين أم نيسا قرحم الله يتبتك متانا مدينو كما دي يتبتك متانا سمودا للم أيكو أن موسى دعا يوم دهج وجيبين النور إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون إلى فرعون متانا سا amma sai mutanen sa suka bi lamarin Fir'aun wama amru Fir'auna birashid lamarin Fir'aun bai kasance shiryayye ba yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati fa'awradahum an-nar zai jagoranci mutanen sa ran alkiyama ya shigar da su wutar jahannamu wabi salwirdul mawrud wannan rami abin gangarawa cikin sa وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة أنبياء مسلسين والبركة أتشوان نجران الدنيا لفرانا القيامة بيس الرفد المرفوض ننتمكوا أبو انتمكوا ناسو ذلك من أنباء القرين قصه عليك منها قائم وحصير أبو أنبتوين أتشل لبارم القريتي لما كي لابر تاسو قريك يا صلى الله عليه وسلم daga cikin su akwai wanda yake tsaye ba halakar da shi ba kuma akwai abin da Allah ya halakar da shi ya zama misalin abin da aka girbe shi kamar misalin wanda aka sa lauri aka dace shi subhanallah
وما ظلمناهم وما ظلمناهم سدى حلقة دسوبة دليفي با ولكن ظلموا أنفسهم سيما سمزا لانتكاوكا سنيدي شركا فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما كان سدسك بوتاو با الله با وسودا تدسوكو بينهنا موسى عذاب الله با لو كتن عذاب الله تزوموسو وما زادوهم غير تتبين وقال مسكو ميبو سيتا برواح وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إنو أنن دمقاني دمقر أبنجي ننقتيكي كسان شوا لوك تندي كام متانا القرية أهالا سنزال انتكا وكنسو لكافر شي إن أخذه أليم شديد اللي دمقان ننتي أبنجي دي ميرا قديتي متانا سياتي إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة أنا أبو موسى الأشعري رضي الله عنه يارو تحديثي واندا إمام البخاري دا مسلم سكر وشيش لوك سنة مزان الله صلى الله عليه وسلم يكرا انت وانا آية شيوا وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد شاكد مثلا الله ياتي إن الله لا يولي بالظالم دل الله يكن ذكر تاو الظالم يدنق لفتزالين تنسى حتى إذا أخذه لم يفلته حسيا إن إذا ما الله يدم إيشي وذي إيكما كبشي وبنجيشي ما فاك الله يكي وكافرين يبادي داماتي تلبتا تلبتا يد إن يكاما سكما بانا تنكم شيوا إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة والله يسكننا في آية قون دي جذوراً عذاب الآخرة ذلك يوم مجموع له الناس وإن الآنات يودعك تارا متعليتك أنت وذلك يوم مشهور وإن الآنات يوددك نمها لتوسكي هلرتك وما نوخره إلا لأجل معدود وهو أدنجل تونع الآنات أجل أبن جرقا واشيني سنم أبنجدي يوم ياتي لا تكلم نفس إلا بإذنه ألند وأن الآنات بكي كسنشيوا بابو تريد ذاتي مغنى سير إذن الله ومنهم شقي وسعير تو أقيمي أرضوتا على الجنة أقيمي تابي وادوتا فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهير أبو أن الناس كتابي سنتبت أسكيموتا قال جيد الشيشيكا يتبت أغريسو خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك شهيق شيني ششيكا ko kun jaki kenan na'am za su kasance masu doma cikin wannan karaji da shashika sun da ake musu azaba muddan da wamma sun mai daga sai subhanallah sai dai abinda ubangiji yake so ne da kari akan wannan muddan da ba ta da nan za ta kari inna rabbaka fa'alun lima yurid da ubangiji yake mai yawan aikatawa ne ga abinda ya so wa amma alladhina sa'idu fa fil jannati khalidin fiha ma damat as-samawati wal ard illa ma sha rabbuk Allah ya zaba wa ɗan wuta ya zama kukan su ya zama shashika wato kukan jaki saboda shine kukan da an yi da cewa duk kukan dabba akwai abin da yake wada na zikrullah na sunan Allah amma shi jaki wannan kukan nasa shi kuma abin da yake yi wato babu sunan Allah a cikin sa ba zikiri a cikin sa haka sai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk sanda mutun yaji wannan kukan na jaki to tabbata da cewa akwai shaitan da san da gaya wannan kukan to ya ga shedan ne ya kusa da shi Allah ina bayyana gani shi na ayyukan nasa da idansa saboda haka mutun da ya ji wannan kukan to sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim na lalle akwai shedan a kusa da inda yake inda yake shi wa amma alladhina sa'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk amma wanda suka rubuta sune yan aljanna sun tabbata a cikin wannan aljanna za su dawoma a cikin ta muddan dawoma samman nan daga sai sai dai abin da ummijin ka yaso na kare cikin wannan fa an ghayra majlul ya ce ba bar yankewa ba gare su fala taku fi miryatin mimma ya'buduha ulai ma ya'buduna illa kama ya'budu abahum min qabl kallar muskin ko kanto ya sallallahu alaihi wasallama daga abin da wadannan suke bauta wa na gumaka lallai sun kasance suna bauta musu suna cewa ko suna wutar su ne kamar irin yadda iyayensu suke bauta musu tun gaba wa inna lamuwaffuhum nasibahum ghayra manqus Allah yace lalle zai cika musu sakamakon su ba abin tawayewa ba wa laqad atayna musa alkitaba
فاختلف فيه لله مميوى النبو موسى التوراة أما تنسكي سابانيت كنتا وسك مسكا يتا وسك مسكا بارك سياريتا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم بعدان كان مدتك بات بدك وبنجدنك لأنك قتيه كنت لكانون سأتكين أبن نسكي سابا واتكين سا وإنهم لفي شك منه مريد لذلك سنأتكين كنتم أوكر واتكين توم علم رنغ القرآن وإن كل لما ليوفينهم ربك أعمالهم باب وننك سينها للتافاتي سيؤمن يدن سياسا بأيا ساكا مسأيكا للناس إنه بما يعملون حبيب يا الله مسنيني لابن نسكي أيكا تاوى استقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تبعو كديريت يا صلى الله عليه وسلم إن يدك أك أمرتيكا لكي دوت أن داتك تاركي تركو شيشيكي لكي تري أبن دبا أشيركو فيبا إنه بما تعملون بصير أليك الله ميغنيني لابن دبوكي أيك تاوى ولا تركنوا إلى الذين ولموا فتمسكم النار كاركو كركتعي الله لنس كذال انتكاو كنصدقو تروانم الله سيوتا تشافيكو وما لكم من دون الله من أولياء وكذا متي مكامة وكذا بابا وكذا متي مكامة من تالى مريبا الله با ثم لا تنصرون وانما ذاهنا مكعذابا ننتا وكذا با وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إذا صلى يا صلى الله عليه وسلم أتي ونيينك نوني صلى أصباك نن دا أظهر لكم صلى الله عسر لكم ونيينك ندري مغربك نن إشاء إن الحسنات يذهبن السيئات للا إشاء هم أيك حسنات في الدم يا قنسو ذلك ذكر للذاكرين من قرقدين كما سكر قدوا واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين إيها قل يا صلى الله عليه وسلم هذا اللي الله بايا تغذر تلا دم واسكي كاو أيكي فلولا كان من القرون من قبلكم أنوب بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم ليهنا أسام ودكسكي ودكسكي ما أبوتا القريتي إذا ما أقول ما أبوتا قسكي هذا في بيوك وشكيونكو إذا سدنغ هني قابن ديك نبنا أبا ينقسا سيدي كتن دكسكيونكو دكو لنمو كتير دسودة قوانن واتبع الذين ولموا ما أترفوا فيه ودكسك ذلك وكنسو سنبا أبن داك جيد دسودة ديتكيسا وكانوا مجرمين ومسا سيما سليفي وما كان ربك ليهلك القرى بظلم أهلها مصلحون وانجنك بيك سنسينا على كد متانا القريابة سوى رزالن سيقريسو مدن دي متانا ننسونا ما سجدت أيوكا لنناسو سنا ما سيماني دشي ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة يا أبنجنك يا قداما سيسن متانيكا الديني ويا ليا ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ثاني بلاس بوجه وسنة مؤسسة بواتين الديني سيدي وانت وبنجي ذنك يقدا ما دك تكينسو ولذلك خلقهم وذلك نيسا ودسي سابان النيم الله يهل تشيسو وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين كلمة ننت وبنجي ذنك تاتك دتيوا اللي سيناتك جهنم da aljanna da jahannama sai na cika su da mutane da aljannu baki daya wa kullun naqsu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adaka la yalqurun sai ya cika jahannama da mutane da aljannu sai ta cika tab har in yazo zai zuba ta dinga cewa halin mazidi tana cewa ubangiji ta cika ba wajen ƙari a cikin ta وَكُلًّا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ كَوَنَّ مُنَ لَابَرْتَا مَكَ يَا صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ لَغَ لَابَارِ مَنْزَنِي أَبُنَّ مُكِ يَكُنْتَ بِهَنْكَلِنْكَ دَشِي وَجَاءَكَ فِي هَذِهِ الْحَقُّ وَمَوْعِظَةٌ وَذِكْرَى لِلْمُؤْمِنِينَ نَسْيَا دَوَعِي دَ غِرْغَدِي دَ مُؤْمِنَي يَا ذُو مَكَ فِي هَذِهِ أَشِي وَنَّ لَابَارِ دَ مُكِ بَاكَر غَنَّ آيُوي wato annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yana rarrashin sa da labarin ayyukan wasu annabawa duk sanda ya samu kansa a cikin wani hali mara dadi to irin wannan halin sai ya zama akwai wani annabin da ya taba shiga cikin irin wannan halin Allah sai ya bashi labarin wannan annabi irin yadda bala'in ya same shi ko ya jure a ƙarshe kuma Allah ya yi masa to haka Allah yake taya masa dan ya kwantar da hankalin sa kuma ya nuna masa cewa yana nan tare da shi kuma ya tabbatar masa da abin da ya same shi dinnan ba akan sa faruwa ba dan wasu annabawa ma haka ta same su suma hakuri suke saboda haka shi ma ya hakuri kamar yadda suke mu kuma zamu dinga jin wannan
muna ƙara samun nutsuwa idan har Allah subhanahu wata'ala yana kwantar da hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da labaran ƴan uwansa annabawa mu kuma al'ummarsa mu ne muka fi cancanta mu dinga jin labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu dinga jin labarin halin da ya shiga ciki da ainihin halin da suka wuce ta gabansa irin yadda ya karbe su da kuma yadda Allah ya taimake shi yadda yake rarasuwa Allah yake rarasarsa da annabawan da suke gabansa ko kuma sai mu dinga rarashin kanmu da abin da ake gaya masa ko da abin da shi kansa ya zama a cikinsa to wannan yana da cikin hudodin mauludin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa anan ne ake bada labaran ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam ga irin musibar da ya shiga a sakamakon kira zuwa Allah mala'in da ya dandana ta gaba da ta baya ta ciki da ta waje a sakamakon kira zuwa Ubangiji kuma kaje a ƙarshe da Allah ya bashi nasara to a wajen maulidi ana ake sanin waɗannan abubuwa a ƙara sanin yadda manzon Allah din yake kuma a ƙara imani da shi irin yadda ya kamata saboda haka abin da zai kai ki zuwa wannan kuwa ya zama lallai ma a yi shi saboda sansa da girmama shi wajibi ne wajibi ne musu manzon Allah wajibi ne mu girmama shi to da sansa da girmama shi ba zai yiwu sai mun san shi to saboda haka tunda sanansa shine hanya zuwa mu girmama shi mu so shi a shi wannan matakan su zama wajibi wanda musana suke cewa ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajibu duk abin da aka ce wajibi ba zai samu ba sai an yi shi to shi ma wannan abu ya zama wajibi وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون شيء ده ودن ده باسا باي ده غسكيا ده الله في ايكي بس حالكم ومنا ايكي بس حالمو وانتظروا إنا منتظرون في سرارن كرسل الله ونكم ومنا عين سرارو تاردكم ولله غلب السماوات وعلى رب abin da ya buye cikin sammai daga sai sanin sa ya tabbata ga Allah wa ilayhi yurja'u al-amru kulluhu fa'budhu wa tawakkal alayhi ya Allah ake mai da lamari baki dayan sa sai ka bauta wa Allah ka dogara gare shi wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun bai dinka ba mu rabka ni ne gaban abin da kuke aikatawa ba